da yanzu kamar misali idan ka ji an ce waman azlamu faman azlamu waman azlamu faman azlamu idan ka hada sun kai wajen guda 15 a cikin Qur'ani, to kuma kowanne yana cewa ne duk duniya waye azzalumi kaman wane, wancan ma yazo ce waye azzalumi kaman wane, dukan su ba mutum da suke gaya ba, kowanne daban-daban yake gaya. Sai ka ce to duniyoyin kan sun kai guda 15 ne ko kuma a'a abun kujera ne, idan wane ya hau sai wane ya sauka, sai wane ya hau sai wane ya sauka. A'a, wai ana gaya maka a fannin kaza babu mugu kaman wane, fannin ibadar Allah babu mugu kaman wane, fannin cinikayya babu mugu kaman wane, fannin auratayya babu mugu kaman wane, fannin kaza misali na bayar. To kaga wannan abubuwa ne wanda suke da ɗaure kai. Sannan misalin giya, lokacin da aka haramta giya, lokacin da musulunci sai da shekara 5 kafin ya soke giya gaba ɗaya, saboda ya samu giya tana ɗaya daga cikin soyayyar abin da suke so su mutanen Makka suke shan da shi yasa sai da aka bi mataki ayoyi guda 4 ne suka yi amfani wajen soke giya kwata-kwata. Ayar farko kusan ma kamar ta yabe ta ne, aya na 2 ta nuna rauninta, aya na 3 ta haramta ta na wani lokaci kamar lokacin sallah, aya na 4 kuma ya soke ta gaba ɗaya kamar yadda zai zo a cikin littafin da za mu yi amfani da shi. Sannan aya uku da yake gaban ayan ƙarshe wanda ya soke giyar gaba ɗaya, idan ka karanta yana magana ne akan mutanen da suka sha giya, matu wa fi butunihimul khamr, mutanen da suka sha giya suka mutu kafin a haramta giya din, amma ba a ce matattun ba a cikin ayar. Sai dai wani wanda bai san me ake nufi ba zai iya fassara ta a matsayin aida an hana amma yanzu an halalta, tunda akwai abubuwa din da yawa wanda aka haramta aka zo aka halalta, aka haramta aka zo aka halalta, amma haramcin shi na karshe. Kamar misalin auren da ake yi lokacin yaƙi, idan za a yi tafiya mai nisa, idan aka yi yaƙi sahabbai sukan matsu saboda ba zai yiwu a ce za su tafi yaƙi tare da matansu ba, sai su ce to, sai annabi ya ce to shikenan an halalta, kowa sai ya yi auren na ɗan lokaci, daga an tashi za a wuce kuma sai ya saki matar. Duk dai haka ne dai, amma daga baya dai kusan haramci